Na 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 na. Na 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 na. Na Aisha zancen gaban canzawa, rubutu daga zuciya ba a gogewa. na Aisha zancen da ban canzawa, rubutu daga zuciya ta ban gogewa. Babu lissafi malami baya koyarwa, ɗalibin shi ma sai da shi yake zaunawa. Duba gwamnati ma sai da shi take lashewa. Kin ga lissafi ko ina ana kirgawa, da kin faɗa na rike ba kwakwalwa na ja. In kin yi sakaci duka za na kwashewa. Kwarai haka zancen ka ba na yadawa, a cikin gida ma girki ana karantarwa. Duba da kalaman kai sa na kara dagewa, sai na zamo lauya ko likita mai dubawa. A hasashe na ilimi ba shi karewa, ko a soyayya sai da shi take dorewa. Na tattaro kalamai na, ke zan kai wani tattaro bayanai na, ke zan bawa zancen ki ne a bakina mai karewa. Ko za a rusa kirjina mai canzawa, za a kwashe komai na rai ban batawa. A bani ke cikon buri mai zaunawa. Yarda ta Allah ba a daina labarina, muna da sirri a tsakanin mu angona. Mai fada da cikawa kana a tsarina, Aisha ni ta kace ungwalin zamina. Aisha ta yan birni babban suna, ko da kudin ka sai da rabanka naman giwa. Naman giwa. Na Aisha zancen da ban canzawa, rubutu daga zuciya ba a goge.